Hassan M Yusuf TV, ana tare iya wuya. Daɗi na so a ce ka zaɓi ra'ayi tun da ki nai da ni ma nai da ke ta wurin bindiki tallafi zuciya. Daɗi na so a ce ka zaɓi ra'ayi tun da ka ne da ni ma nai da kai ta wurin bindiki tallafi zuciya. Daɗi na so a ce ka zaɓi ra'ayi wanda yake da kai kai ma ka yau da shi. Ya zama rabin jiki madubin zuciya.
Hassan M Yusuf TV ana tare iya wuya.